I'm fashi ne kar wanda ya motsa a cikin kin down kin down a ji wannan abin da kake ci a cikin shi kai ma kin down kar wanda ya bamu matsala a cikin ku banda iyo kowa ya shiru kudi da abinci shi kadai muke so bari mu fara ta kanka har wani dadi kuke sha ko ana shan dadi kar ka motsa kana motsa ran har be ka bang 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 rufe idon kai wani irin yogurt ne wannan refider ne thick and creamy refider eh refider ne okay sabon product din sun yana da dadi sosai banana ma wannan refider kuma ta yi dadi Allah Allah bai araga mu Bilal Billah Bilal Billah ne fa Bilal Billah ne Shehu sai lene a gidan namu. Ah. Kun gane ni kenan. Ai ba mu san zaka zo ba ai da mun hada fati. Sai guya ai masu kudi kuma kuna kallon Bilal Billah kenan. Eh. Ke Allah ka kare ni. Ashe duk fans ina ne ku kuma na zo muku fashi. Bang. Ai. Na daki har da AC